To jama'a masoya, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu, wannan tasha tamu Zubi. Wato bayan dogon lokaci da muka ɗauka ba mu saka muku wani shiri mai ƙayatarwa da kuma ilmantarwa ba. To amma a yau mun zo muku da wani labari na soyayya. Kuma labarin soyayya nan yana ƙunshe da tausayi, dariya da kuma darasi a tattare da wannan labari. Don haka kuma sunan wannan labarin soyayya shine soyayyar da ta fara da rigima. Wato ainihin da rigima aka fara wannan soyayya. So da haka ku kasa kunnuwanku ko ku nutsu domin ku saurari wannan labari da zan baku. Wato akwai wani matashi mai suna Sadiq. Dan talaka ne amma kuma mai mutunci. Kullum idan ya ga budurwa mai suna Amina sai ta rena shi. Yarinyar tana rena shi. Wata rana Amina kawai ta ce mishi, "Kai Sadiq, takalminka ai yafi ka gajiya." Ka ji cin mutunci ba? Ta ce takalminka yafi ka gajiya. Sadiq ya murmushi ya ce, "Ba damuwa. Wata rana takalmin nan zai kai ni inda mota ba za ta kai ki ba." Amsar da Sadiq ya ba Amina kenan. Mutane suka yi ta dariya, Amina ma ta fashe da dariya. So shekaru 2 bayan haka, Sadiq ya fara kasuwanci. Allah ya albarkaci kasuwar shi. Ya zama mai kuɗi amma bai canza kuma halinsa ba. Ranar wata liyafa, wato akwai wata rana da aka yi liyafa sai motar Amina ta lalace akan hanya. Ta tsaya cikin damuwa sai ga Sadiq ya zo da motarsa, sai ga Sadiq ya zo wuciya da motar shi. Da ya zo wuciya sai ya hange ta, sai ya sauko ya ce, "To, yau kuma gashi takalmina ya kawo ni nan. Kina buƙatar taimako ne?" Sai Amina ta ji kunya, ta sunkuyar da kanta saboda tsabar kunya. Sai ta ce mishi tana buƙatar taimako. Sadiq bayan ya taimaka mata sai ya ɗauke ta ya kai ta gida. Sai ya ɗauke ta a cikin motar shi ya kai ta gida ba tare da ya nuna mata abin da ta taɓa faɗa masa a baya ba. Daga wannan rana Amina ta fara ganin kirkin Sadiq. Soyayya har ta shiga tsakaninsu. Amma kafin bikin aurensu, likitoci sai suka gano cewa Sadiq yana da wata cuta mai tsanani a cikin jikin shi. Amma duk da haka Amina bata gaza ba. Amina ta ce tana cikin kuka bayan ta gano cutar da Sadiq yake da shi. Tana cikin kuka Amina ta ce, "Ko da duniya za ta juya baya, ni ba zan juya maka baya ba." In ji Amina kenan fa. Sai Sadiq ya yi murmushi ya ce, "Ashe ba kuɗi kike so ba? Ni kike so?" Amina ta girgiza kai ta ce, "Kwarai, kai nake so ba kuɗin ka nake so ba." Allah cikin rahamarsa ya ba Sadiq lafiya bayan doguwar jinya da yi. Ranar aurensu kuwa wani tsoho ya ce, "Mutumin kirki yana iya lashe zuciya fiye da mai kuɗi." Wai na ce masoya kun yarda da wannan? An ce mutumin kirki yana iya lashe zuciya fiye da mai kuɗi. A wannan zamanin kun yarda haka ne? So sai wani yaro ya ce, "To amma Uncle Sadiq, takalmin nan har yanzu kana sanyawa, har yanzu kana saka wannan takalmi naka?" So bayan yaron ya faɗi wannan kalma sai mutanen wuri suka fashe da dariya. Kai har ma da amarya Amina ita ma sai da ta fashe da dariya. So masoya, a cikin wannan labarin namu darasin da muka zakulo daga cikin wannan labarin shine kada ka raina mutum saboda halin da yake ciki a yau. Kirki, haƙuri da gaskiya su ne tushen soyayya ta gaskiya. In dai aka ce mutum ya haɗa abubuwan nan uku, to su ne jigon soyayya ta gaskiya, amma ba wai abin duniya ba. So dan Allah masoya, in dai kun ji daɗin wannan labari, sannan kuma kuna so mu dinga kawo muku labarai na soyayya da kuma labarai masu bada darasi a cikin wannan tasha tamu, dan Allah a danna mana like, sannan a mana sharing. In kuma baka yi subscribing ba, da Allah a daure a mana subscribing, sannan a danna ƙararrawa, saboda ko da yaushe muka sauke muku wani shiri za ku zamanto da ɗaya daga cikin waɗanda za su ga fara jin wannan saukar shirin mu. Mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar soyayya, Allah ya bar mu tare masoya. To sai mun haɗa labari na gaba.